ملک ہو دیا عرب سر کی مکمی کوا بوا یو با والله کنگ باد بارانی با گسکیا wannan aure ba abin da zamu ci mun je biki Abuja wato bikin Zelani Zelani tare da amaryar Sadiza gaskiya wannan babban biki ne to ba abin da zamu ci sai dai mu ce ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya kuma wannan biki da muka je gaskiya bikin ya kawo light dan an samu alkhairi sosai ba abin da zamu ce sai dai mu ce mun gode Allah subhanahu wataala yau bikin girma aure yake muna murna Zelani Ahmad yau ka zama ango gadi zalawal gaire ke amarya yargata Alhaji Salafan Baiti gaskiya ne to basu ya mun yi wannan bidiyo ba don mu nuna muku wai an samu kuɗi ba ne don taya murna ne kuma don gaskiya waka akwai alkhairi a cikinta amma fa kafin mutum ya fara samun wani abu a cikinta haƙiƙa zai ɗanɗana kudansa amma idan ya yi haƙuri komai mai zuwa da wucewa ne ƙwarai da gaske ko ba gaskiya ba Malam Silaba kai dai ka sani kafin a kai wannan lokaci mu fara fita irin biki haka gaskiya mun sha ƙalubale to komai haƙuri yake alƙur'an sai da muka yi haƙuri za ka iya tunawa wata waƙa sai da muka yi leburanci alƙur'an hawa wani kawai wallahi tallahi to ga yadda aka yi haƙuri ikon Allah ka duba da wannan dai al'amari dai a bikin wannan bawan Allah aka manna mana wannan kuɗi to ka ga alhamdulillah aƙalla ba a kasara ba ina ga mun samu kuɗi ina gugun kuɗi za su kai kusan naira 300 ko in ce ma naira kusan 400 da wani abu to kaga wannan godiyan Allah ne ba abin da za mu ce mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala sai dai ubangiji Allah ya ƙara tabbatar mana da alkhairinsa Allah kuma ya ƙara buɗa mana sannan ina so na yi amfani da wannan dama an ba ƙananan mawaƙa 'yan uwana haƙuri mu ci gaba da haƙuri kuma mu ci gaba da addu'a komai mai zuwa da wucewa ne gaskiya mu ƙara addu'a kuma mu ƙara haƙuri wallahi kakka nufa kowa da mugun abu komai na da lokaci haka ne in har Allah ya sa lokacinka yayi ba wani malukin da ya isa da zai ce wa za ka yi ba gaskiya ne amma kuma mu yi haƙuri mai mana sama da mu biyayya dan biyayya tana sa mutum ya samu wani nasarar da bai taɓa tunanin zai same ta ba dan Allah ina ba ƙananun mawaƙa 'yan uwana haƙuri da su ƙara dagewa su ƙara ba da ƙarfi su ƙara ba da ƙoƙari gurin dagewa da riƙe sana'ar waƙa da daraja da kima wallahi sana'ar waƙa akwai alkhairi a cikinta to gaskiya Allah ya sa mu dace wannan biki da muka je mun je lafiya kuma mun dawo lafiya a Abuja bikin Zelani Ahmad tare da amaryarsa Hadiza Lawal yau bikin girma aure na suwa kai muna murna yau bikin girma aure na so muna murna Zelani Ahmad yau ka zama ango ga Hadiza Lawal gai da ke amarya yargata ya unwa ga yake muku barka da wannan lokaci tare da Salafan Baiti.